baba sai ƙara hakuri. Alhamdulillah. Allah ji kanmu, Allah ji kansa. Min. Allah ya farta masa. Allah ya sada ka nan sai can. Allah ya sa ya huta. Assalamu alaikum. Mala Amadu. Barka da kai ne ka shigo? Ya gida ya ƙara hakuri ka zo. Kai na kai wa sako. ka samu labari kenan. Allah ji kare. Ka samu labari kenan. Allah ina zo na wai an yi rasuwa na ce to ai rasuwa wallahi wai wani abu da ba a cewa kuma wallahi. Allah ji kare. Allah ji kare. Amma wannan fa wai da akwai wanda an zo ne wai aka dan musu wannan. Okay. Dan karso sai a dan wannan. Wai na ce? Wai na ce. Ai kuma ina cikin jima. Dan bari mana su dan karso sai a dan wannan. Da akwai jama'a ne cikin jima. Wai da tastan aka. Doke ta sun ga ruwa Daga kan yar. kan yar. Allah ji kare. Allah ya sa Allah. Kara gafarta. Wala bi samat. Ai, wai kai ne? Wannan kukan shi daya? Allah bai. Ai. Lafiya? Wani ake ana? Mutuwa aka mana ba. Mutum ko aljan? Mutum mana. Yaro ko babba? Yaro ne karami. Tsoho ko tsohuwa? Yaro ne karami. A ji daɗi. Allah shi kara. Maybe Allah sai masu so kana ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.